To jama'a assalamu alaikum. Sunana Hassan Ahmad wanda kuka fi sani da babandi tela ko kuma na ce magajin Ibro. Ina kira ga dukkan masoya masu kallon wannan channel mai suna Prince YKB. Insha Allah a cikin wannan channel na san kun sani ma ba ku sani bane. Ku kuke bai wasu ma labarin ta. To a cikin wannan fina-finai da muke saka muku mai suna Dan Bala in Allah yarda muna saka muku shi duk ranar Juma'a karfe 5 na yamma. Kuma za mu ci gaba da saka muku shi. Ni kaina ina ciki. Amma wani likimo ne a gefe ɗaya tukuna sai kowa ya gama kurintinsa ni zan zo in gyara Dan Bala ramansa duk wannan fitinar da yake yi wallahi bayyana ta ce mai wahala sai na gyara masa gamansa gobe sai kun ga ya fito a malami to ina kira da Allah duk wanda ya shiga ciki idan na mana subscribe kar ya manta kuma idan na mana karalwa mun gode da kaunar da kuke mana mun gode kwarai da gaske Allah ya saka da alkhairi na gode na san za ku ce mun kalli season 1 mun kalli season 1 to season 1 ya kare kuma mun gode da zaman da kuke ku ɓata lokacin ku sa datar ku ba mu muke samu ku ba ku kalle mu to muna kira da ku yi hakuri yanzu za mu shiga tu kuma tu din da za mu shiga a wannan karan gaskiya tu din nan yafi wani yafi wani din daɗi zai ba mu wahala a aikinsa amma kuma yafi wani din daɗi saboda ni ina ciki kuma akwai wasu wanda sun fi ni iya comedy ma sosai iyayen gidana ma kaca duk da ni gaskiya ba iya ba ma yaban kaina nake ba ban iya ba amma dai ina ciki daidai gwargwado zan zo in Allah da iya maso yana na san zan dan nishadantar da su alhamdulillah shi ma Dan Bala duk fitar sa dai na san yana burge mu kuma ni kaina ina burge ni sosai kwarai da gaske da Allah ka kuma ta za mu shiga season 2 nan kwanan nan ba akwai irin jarumai kace irin siyar auta ta gidan Badamasi dai haka dai su